Lalle Nazir, abin naka yana neman ya wuce gona da iri. Haba umma, ke da nake tunanin zaki goyi bayana umma. Ta ya zan goyi bayan ka? Rufa min asiri. To bari in gaya maka. Ka tattare naka ya naka a yau ka koma. Kar mahaifinka ya dawo ya same ka a cikin gidan nan. Yaushe abban zai dawo umma to? Ya bugo min waya ya ce gobe za su taso. Amma umma ai ya kamata ki bar ni in yi sallah a gida mana umma. Wannan kai ta ragewa. Dan Asabe, abin da na turo ka zo kai kenan? Ina da cikin gida ina jin maganganun da kake gaya masa. Lafiya me ya faru? Ka zo kofar gidana da sassafe kana min sallama haka. A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa Sabon Salo. Su malam yau unguwa za a je ne? Mai mana, ko za a hana ni ne? Ko wajen iya mai gida za ka? Sabo bai da wannan tambayen ne. Ranka daɗe mijina ne ya ɓata. Ya ɓata? Yana da tabin hankali ne? Yalla bai, me kace? Kuma wallahi za ta san waye Ayuba. Ni ban taba sai Audi na Kai, abinda na sa ku kuma a cikin gidan nan kenan? Amma ya kamata ka kiyaye, in ba haka ba wallahi wata ran sai an fafe ka. sai dai a fafe taya ba dai dan tani ba. Dadin Kowa Sabon